Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har ila yau kuna tare da Abdulrashid Muhammad Talamis Director. Yauwa za mu dora daga inda muka tsaya. Yauwa sabon darasi ne yau za mu duba a kansa shine 10 ways to introduce yourself. 10 ways to introduce yourself. Wato hanyoyi 10 da zaka fayyace kai wane ne ga wanda bai san ka ba. Yauwa wato wanda ka da shi kana so ga masa ko wanda ka da su ka ga musu ni wane ne sunana wane gashi ka farko yadda aka faɗa kenan. Yauwa hanyar da aka introduce kanka da turanci. Yauwa muna a wani lokacin mai wajen introduce muna makiransa da Hausance da Hausa sai kawai mu ce ko introduce mu ma introduce. Yauwa to yadda zaka fayyace kanka yadda zaka yi bayanin kai wane ne ga wanda bai san ka ba ko wanda bai san ka ba shine 10 ways to introduce yourself. 10 ways to introduce yourself, hanyoyi 10 da aka bayani ga wanda bai san ka ba ka ce kai wane ne dan su san ka ko wanda bai san ka ba ka gaya masa kai wane ne. Wato farkon haɗuwa ku da mutum kenan. Yauwa farkon haɗuwa ku da mutum in za ka bayanin kai wane ne. To abubuwan da aka yi amfani da su kenan guda 10 wanda zan yi bayani da wanda zan yi bayanin su a yanzu. Ku biyo mu. To hanya ta farko da ake amfani da ita wajen fayyace matsayinka ko kuma kai wane ne ga sabbin mutane ko sabbin abokai ko wanda ka adda shi daga farko kana so ka faɗi cewa kai wane ne da turanci. Ita ce ta farko ita ce hello I'm wani. Hello I'm sai ka faɗi sunanka. Ni amfani da misalin farko na ce hello I'm Abdul. Hello I'm Abdul. Hello I'm Abdul. In za ku tana a darasin mu na ba mun yi duba ga hello ko hi. Hanyar da za ka yi gaisuwa ko kuma hanyar da aka fara zance a turanci. Nan ma ta amfani da hello sai ka faɗi abu. Hello sai ka faɗi sunanka. Hello I'm wani. Hello I'm wani. Nan muka ce hello I'm Abdul. Hello I'm Abdul. Wannan musamman ga abokanka haka kai amfani ka wani sabon aboki ne kai ko sabon kawace za ka san sunanka haka za ka bayyana maka kai wane ne sai ka ce hello I'm wani. Ko kuma wani lokacin za ka cewa hello my name is misali Abdul. Hello my name is Abdul. Hello I'm Abdul. Hello I'm Abdul. Hello I'm Abdul. To hanya ta biyu kuma ita kuma hi. Ya fara da hi. Hi I'm Abdul. Hi I'm Abdul. Hi I'm Abdul. Ko kuma ka ce hi my name is Abdul. Hi my name is Abdul. Wannan ga wanda kake haka in an informal way. Informal wato hanya da phrase haka ne ko kuma wani sabon wata lokaci ko wata dan wanka ne bai san ka ba haka farkon a dauku ashe ku ga wani to irin haka dai an hada gidan biki ko wani abu ya faru ganin juna ba ashe sai ka ce wannan ya wanka ce kuma wannan wanka ne in za ka yi bayanin ka fara ba furta masa da turanci sai ka ce misali hello ko hi my name is hi I'm Abdul. Na biyu kenan hi I'm Abdul. To sai na uku hello my name is hello my name is Khadija. Hello my name is Khadija. Hello my name is Khadija. Mutum ne ya tafi wata kasar ma haka turawa ne. An dan hada da wani kana so ka dan yi bayani kai wane aka dan samu magana haka. Yawwa hello my name is Khadija. Hello sunana Khadija misali. Yawwa to in ka sunanka Abubakar ya zaka ce hello my name is Abubakar. Yawwa kuma sunanki Zainab da zaki ce a nan sai ka ce hello my name is Zainab. Hello my name to haka kowa sai ta sunansa a wajen da ya ga suna sai mutum ya sunansa kawai a wajen. Yawwa na uku na ce hello my name is Khadija. Hello my name is Khadija. To sai na hudu shi kuma wannan kamar tambayar an fara wata shawar kamar tambayar lafiyar wanda kake so ka bayyana cewa ko kai wane ne a waje yawa ko kai wane ne sai kuma ka sunan ka misali how do you do my name is Amira. How do you do my name is Amira. Wato kuma ya kake sunana Amira. Ya kake ko ya kake sunana Amira. How do you do my name is Amira. How do you do my name is Amira. Sai ka sunan ka misali sunana Abdul misali ni kamar ni zan faɗa sai ce how do you do my name is Abdulrashid ko ce how do you do my name is Abdul duka ne. To na biyar nice to meet you.
Umar. Nice to meet you, sai ka faɗi sunanka. Nice to meet you, Umar. Wannan Umar ne zai bayani ba zai ce nice to meet you ya fara da nice to meet you, Umar. Wato na zai haɗuwa da kai sunana Umar. Yawa ko an haɗa da farko. Nice to meet you, Umar. Nice to meet you, Umar. Pleased to see you, Abdullahi. Pleased to see you, Abdullahi. Pleased to see you. Na ji daɗin ganin ka. Yawwa, ni ne Abdullahi ko kuma suna na Abdullahi. Pleased to see you, Abdullahi. Pleased to see you, Abdullahi. Yawwa. Pleased to see you, Abdullahi. Ko kuma kana cewa pleased to see you, my name is Abdullahi. Yawwa. To, na bakwai. Let me introduce myself. I'm Abubakar. Let me introduce myself. I'm Abubakar. Wato kamar ku bani dama na bayyana matsayina ko ni wane ne, sunana Abubakar. Yauwa kana iya fara da haka musamman ga informal formal wato yanayin sha'ani na taro na jama'a ko kuma wasu wanda ba ta ba haka babban mutum da zaka yi magana. Yauwa, let me introduce myself. I am Abubakar. Yauwa, na takwas, allow me to introduce myself. My name is Ahmad. Allow me to introduce myself. My name is Ahmad. Wato kamar shi ma da na bakwai da na takwas tafiyar su ɗaya. Yau wato ka bani dama na bayyana ni wane ne ko na bayyana maka sunana. Yau my name is Ahmad. Sunana Ahmad. Wato ka bani dama na bayyana maka ni wane ne. Sunana Ahmad. Yau allow me to introduce myself. My name is Ahmad. My name is Ahmad. To na tara, may I introduce myself? May I introduce myself? My name is Zainab. Ya fara da tambaya shi kuma. Tambaya yauwa wato zan iya bayyana maka ni wane ne? Sunana Zainab. Wannan tambaya ba ta buƙatar shi wanda ka gaya wa amsa. Kawai kana faɗa ka gaya wa duk kawai. Irin salo ne da aka na magana turanci. Dan mutum ya ji daɗi kusan me ana amfani da ta wajen request haka ka requesting wani abu haka wanda kake ka requesting haka kake nema. Yauwa hanya ce da za ka nema abu haka me yawa su could haka su kan polite request kenan polite. Yauwa yadda ka nemi abu haka ka nemi biyan bukata haka a hanya da za a iya biya maka wato polite da girmamawa don ka girmamawa hanyar girmamawa polite. So, may I introduce myself? My name is Zainab. May I introduce myself? My name is Zainab. Shi zan iya bayyana muku ni wane ne ko ni wace ce ne ce. My name is Zainab. Sunana Zainab. May I introduce myself? My name is Zainab. Shi zan iya bayyana muku ni wace ce. Sunana Zainab. Yawwa. Na goma. I'd like to introduce myself. I'd like to introduce myself. I'd like to introduce myself. I'm Aisha. I'd like to introduce myself. I'm Aisha. Nan would ne. I would like to takaitawa. I would like to introduce myself. Zan ji daɗin bayyana muku ni wace ce. I'm Aisha. Ni Aisha ce. I would like to introduce myself. I'm Aisha. In kuma sunanka misali Abubakar. I'd like to introduce myself. I am Abubakar. Zan ji daɗin bayyana muku ni wane ne. Sunana Abubakar ko ni Abubakar. Ni ne Abubakar. Yawwa, I'd like to introduce myself. I am Aisha. Idan ku duba daga na ɗaya zuwa na biyar har zuwa na shida. Wayannan daga na ɗaya zuwa na shida hanya ce da ka iya gaya wa wani sabon aboki da kai ko kuma wani sabon yan uwa yan dangi da aka ce wannan dangin ku ne haka. Yawwa wato informal yanayi na ba a hukumance ba. Amma daga na bakwai zuwa na goma ka iya gaya wa jama'a haka taron mutane ne manya za ka gaya musu za ka yi su ka za ka iya amfani da su ko yawwa ga su nan yawwa. To haka kenan wannan shine darasin mu inda nace na farko shine hello I'm Abdul. Hello sunana Abdul. Na biyu hi I'm Abdul. Na uku hello my name is Khadija. Gashi nan. Na hudu how do you do? My name is Amira. Fara da sigar tambaya sunana Amira. Na biyar nice to meet you. Yau na ji daɗin ganin ka. Na ji daɗin haɗuwa da ko meet.
Nice to meet you. I am Umar. Na da ganin ka sunana Umar ko ni ne Umar. Na shida, pleased to see you. I am Abdullahi. Na ji daɗin ganin ka si. Yauwa sunana ko ni ne Abdullahi. Na bakwai, let me introduce myself. Bari ne bayyana maka ni wane ne. Abubakar, sunana Abubakar. Na takwas, allow me to introduce myself. Ku bani dama ne bayanin kaina. Yauwa. My name is Ahmad. Irin a waje ne haka aka ce ga bayanin kanka. Za ki fara da allow me to introduce myself. Yawa. My name is Ahmad. Sunana Ahmad sai ka daura daga bayani kawai. Na tara, may I introduce myself? My name is Zainab. Yawa wannan mutum da zai sayya a Turai haka, ka je wani shop haka. Shopping complex wurin sayayya haka. Ya ga irin masu siyayya sun dan burge shi haka ya so yi magana dan yi magana da su haka. Don yace may I introduce myself? My name is Zainab. That's the say about my group shi kenan. From where are you? Daga ina yake? I am from Nigeria. Gashi nan dai aka da sauransu. Goma, I would like to introduce myself. I'd like to introduce myself. Zan ji daɗin bayyana muku ni wane ne? I am Aisha. Sunana Aisha. To wayannan hanyoyi mutum yakan yi amfani da su sa sunansa domin bayani ko fayyace shi wane ne ga waɗanda ba san shi ba ko ga wanda bai san shi ba. Yau wannan shine hanyar da mutum zai bayyana kansa. To wannan shine karshen darasin mu inda muka yi duba ga hanyoyi guda 10 wanda zaka bayyana wa wanda bai san ka ba ko wanda bai san ka ba a matsayinka, wato kai wane ne ko kuma ga mutum kenan. Yawa a turanci. Sai ku tara a darasi na gaba da zai zo wanda kuma zaka bayyana wani kenan. Kai bayaninsa dan wannan ne shi ma. Yauwa sai ku biyo mu. Kada ku manta da subscribe da nace a dinga yi. Ai subscribe ko wanda bai danna can subscribe da kuma baki sai danna, saboda shine hanyar da duk wani bidiyo da muka saki na koyon turanci zaka samu. Yauwa zaka samu. Kuma wannan channel din da kuke ta koyon turanci ita mun yi ta ne don waɗanda suke ji haka ba sa iya mayarwa, wanda suke karatu turanci haka. Yauwa ga wanda yake so ya fara koyon turanci daga tushe, ga wanda yake so ya fara koyon turanci daga farko, akwai mun yi channel, akwai sabon channel da yake sunansa koyon turanci a sauƙaƙe. Koyon turanci a sauƙaƙe. To nan mutum zai je ya samu bidiyoyi a nan shi ma darasi da zai koya daga farko daga tushe. Yauwa. To ni ne naku Abdulrashid Muhammad Talamis, ne muku sallama ta addinin musulunci. Nagode.